kamfanin kalaban a gidan Shafi'u jan zaki komanda mai Allah farar tukunya mewa Kaduna farto na gaida gwamna Nasir maso tallakawa Shafi'u komanda wallahi da maganar Nasiriya na zo tsakaninka da Allah kan Allah ya rufa maka asiri dan duk mutumin da ya zo da maganar Nasiriya ya zo da maganar ceton al'ummar Najeriya ranka ta kam maza da mata wannan haka yake kai ai na ga gida ne shi yasa na shigo bari hada ma guri ta shugaban kasa zaki Rabbi wahidin Allah ambatan ka ne fari mun Kaduna mun gode a gaza ko yaushe gurin fito da alkhairi yan Kaduna mun gode daga talaka na burin shugaban cikar buri yan Kaduna mun gode me yi mashi dan ai ashe babu sauri na dauke za ai saboda hanzari ka san ina son zaki ka san ni duk abin da ya shafi tafiyar Nasiriya to ni komai na zan iya bayarwa Allah mai wallahi ranka ta kam to ai na zo ma da babban albishir ne domin ina tafiya kuma ina shaida ma al'umma na'am Hajiya Hadiza maman ciku mace mai kaman maza kwari ne babu ina tabbatar ma ita ce take kira ga dukkanin matan Najeriya tsofaffi dattawa 'yan mata zaurawa matan aure da su fito kwansu da kwarkwatansu su zo mu mara ma tafiyar Nasiriya baya domin tafiya ce wadda za ta fidda 'yan Najeriya dukkanin halin da suke ciki. Hajiya Hadiza maman cikun ta ce a gaya muku matan Najeriya ku sani cewa duk wani wahalu mu ake barin mu da shi mata. Su ne ƙura'a ma. Yaya ba za mu fito ba kwanmu da kwarkwatanmu mu mara ma wannan tafiyar Nasiriya baya domin kuwa mu fidda mazajenmu iyayenmu 'ya'yanmu kannanmu yayyinmu dukkanin halin da suke ciki ta ce da jikoki ga baki daya in muka yi wannan a tafiyar Nasiriya lalle tafiya ce ita kadai za ta fidda mu halin da muke ciki. to ba ma mata kadai ba mu 'yan Najeriya gabas kudu arewa yamma rankata kan mutanen Najeriya mu fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mara ma tafiyar Nasiriya baya. Tafiyar Nasiriya tafiya ce mai muhimmanci, tafiya ce mai kwato yanci, tafiya ce wanda babu tsoro, tafiya ce wanda ba ta da ubangida, tafiya ce wanda ba a juya ta, abin da za ta yi na alkhairi ta sa a gaba sai ta yi shi. A haɗa hannu da ƙarfi. Kaga a gidan haya nake ko? To inda za ka gina min sabon gida ka biya min Saudiya, ka bani sabuwar moto, ka bani jari mai yawa. To bai kai min daɗi na albishir na tafiyar Nasiriya ba. Dalili wancan daga ni sai 'yan kalilin za su amfana. Tafiyar Nasiriya kuma ranka kaf jama'a kowa zai shigo zai amfana kuma zai ji daɗin rayuwarsa. Wannan haka yake. Ka san a tafiyar Nasiriya Hajiya Hadiza maman ciku ita ce shugaban mata na tafiyar Nasiriya ga baki ɗaya na Najeriya. Domin kuwa abinda nake nufi ita ce mataimakiya watan na garkuwa Ibrahim Babuga. Garkuwa tana aiki. Kasar in aka yi gaba da gaba in dai da garkuwa to ba abin da zai shigo ku. Wannan haka yake. Muskilin mutum na Shafi'u komanda. Kwarai. Shugaban matasan Najeriya. Kwarai. In ka da an ce komanda shi kuma majayaki ne. Majayaki. Shi kuma garkuwa akwai tare yaƙi. Kwarai. Ga kuma mama. Ga mama. Tafiya ta haɗu. Duk wani ɗan nagari na alfahari da mamansa. Wannan haka yake. To kaga tafiya ta yi daidai murhu uku. Maganin bari. Haka yake. To al'ummar Najeriya ba mata ba kudu arewa yamma gabas rankatakan mutanen Najeriya mu haɗo mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu mara mu tafiyar Nasiriya baya domin fidda dukkan ɗan Najeriya a ƙangin da yake ciki. Wannan haka ya sunan malamin Suna na ya banya ɗan gidan kulu mai nika. suna na yaɗo Me ganin kurewar da yake. wannan haka yake Nasiriya Sun